Sista, kin ga wannan saurayin like wanda ya guje kin nan? Wallahi sista ina da wani boka na wanda zamu je gunshi mu karbo magani. Yawwa kaga shikenan sai mu je mu karbo magani. Ina ki amince sista. Na amince. To shikenan kar mama da baba su gani. Ina ga yanzu ma sun shige daki. Ko yanzu ba damuwa mu je sista. To shikenan ba. Gani ga ke kawai ba damuwa. Zan raka ki haɗin da yake so. To ba damuwa. Kin ga wannan boga malamin ya san kan sirrin abu. To kin ga dakata daga nan. Yawa malam ina jin ka. Me ya kawo ku? na kawo ta sista ta ce To tana son magani wani saurayin ta ne ya ki ta. saurayinta ya ƙi ta. Me dalili? Ke me kika masa? Abin da na masa. Ina zuwa. Saurara. Kai kin yi masa laifi. To ya za a yi yanzu? Amma yanzu za a ba sa wani magani. Za a baki wani magani. Ki je ki sa kwalli. Yau zai zo kofar gidanku yana wucewa. Idan kin ji shi maza sai ki fito. Kina buɗe idonki kina ganin shi. San ki zai kama shi a zuciya ba zai taɓa rabuwa da ke ba. Yawwa yanzu ma yana zuwa hanya. Yana hanya. Gashi nan yana hanya. Yawwa. Zan baki magani. Idan kika sa kwalli ne, karki yadda ki bude ido kowa ya ganki, karki bude ido kowa sai shi. Idan kuma kika bude ido wani kika hada ido da wani, to saurayin ki sai dai ki hakuri. San wancan zai kama ki. Ga wannan magani. Je ki sa. Yanzu akwai kuɗi a ƙasa. Ka bari in mun je zan dawo ranka. To yanzu idan ba ku kawo ba zan haɗa ku zan tura muku aljani zai je ya halaka ka kai da sha mun jininka. Ai muna tare da kai. To shi ke ku je. Maza ku tashi ku je da ba. Kin san me? Yanzu ki sa kullun koi a nan gurin. Yauwa sai ki rufe. To ke fa kin gani ko ni ba daga nan zamu rabu ba. To dan Allah hada ku ko ya ganci. To shikenan. Allah hada ku. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dama wannan mashayin ne na gani? Ai ba shi nake so ba gaskiya bokan nan ya cuce ni. Wani wani yake kan harta naga. Kai! Baby, ina san ki baby. Ora, kai.